Ya Ramadan, Ramadan Karim, ni bawa ne mai zunubai, mai laifuffuka dubbai, alfarmar watan Ramadan ya fi mun Allah, ya fi mun Allah, ya fi wa dukkan musulmai na duniya, ya fi wa dukkan musulmai na duniya, horewa kowa da marganin lailatul qadri, horewa kowa da marganin lailatul qadri. Ya Ramadan, ya Ramadan, lale marhaba Ramadan, lale marhaba, lale marhaba, lale marhaba,
harare ni. Duk furucin hafsa ya yakar da kabar ni. Ba ta faɗin sunana sai dai ta ce min yaya sunan da ta bani. Wannan ya sani da sarai ba za ta taba karyan alkawarin da ta ɗauka. Sai wata rana na je wurin hausa muna hira ta juyo ta kalle ni tana magana muryar ta cikin sanyi. Sai ta ji na yi rauni ta ce uban gidan abba can birni Allah ya mai rasuwa. Na mu je ma gaisuwa abba ya kira wani ya ce a dan zakanin nan ya fi so ya yi min aure zai fi samun nutsuwa. Ya tambayan wani ke so na ce da shi kai ne. Ya ce ka turo yan kwanaki kalilan ne. In kuma ka kasa za su wani wanda suke so. Kai na kawai ne ajiya kama da naka ka kaya na yau gida da sauri na je gurin abba na kirawo umma na ba su labari na ko za su gani nufi na saura min hausa. Abinda ya daga hankali suka ce ba ni da hankali ban isa wure ba. Banda kuɗi banda gida ba su da shi suma. Yanzu ina mafita sai na ce sun haɗu zan je nema. Ni ba zan ci amanar kauna ba san hausa ba zai zama salwa. Ta tuno zancen mu na so tana faɗan burin ta guda. Ayi mana bai koko ba mu tara waya sai ta ringa turan sako. Dan ba a gane almajiri idan ba koko. Sallama da gida yanzu na shigo wurin da ne ba ta sana. Da kyawun zuciya gida ina ban kai kiwa. Kalilan bayan ka abin da nisa. Mai tabaran tsarawa bane da kai. Shi ne zai ji kunya Ramadan ba zai ba shi dama ba. Halimatu Sadiya soyayyar kya zuciya ba za na misalta ba. Halimatu Sadiya soyayyar ka a zuciya ba za na misalta ba. Ke na fi so na gani adabu da ni ko me zan yi. Da kin zo gare ni zuciya sai ta yi sanyi. Ko tafiya idan da ke kafa ba ta nauyi. Na san kin na san kyaki gari zance ba da fatar baki ba. Kalaman ka ne kaɗai sake hukunci. Zan rayu idan da kai ko da ba abinci. Kai girma kaunar ka ta cike gurbin zuci. Ba kunci sai murna in kana gefe na na Ko auka ai ba kamar wukar bawa kaifi. Ko abokai sun yarda tun da na ɗau mai zafi. Kina da damun kwarjini da kin yaba mayafi. Da kyawa mai kyandiri zubin hausawa da ke ake so ni aure. Na gode, sallama ne miki na nafi da wusi. Dan ciren sha maki wai gona kai yake. Na yi nan na yi can na ta neman ki. Na gwada kin kashe lambar wayar taki. Na gano tsarin tafiyar taki. In kina ta ko kama da yar mulki. Taki me kin diri mai hali yake. Cikin zo nan na hannunki. Ki mai so kar ki sa zuciya raki. Ta soyayya
ta sa wani kuka, ni ko cikin ta ne sa farin ciki na samu. Haka soyayya take ta sa wani kuka, ni ko cikin ta ne sa farin ciki na samu. Ashe alkhairi yana cikin soyayya, na sami yar gidan tarbiya, mai tausayi da kyawun niyya, kin bar dukan hakin soyayya, kin sani na ya haske na sauya, dama an faɗa farar ni alaya, dole bai dukan kisa na daga murya, dan kin zarce duka matan alkarya, kun iya kwalliya ta kunki daidaya da tausasa murya. Kullum kina saka ni na dara, ba wata daga ke na kulle, ke ce uwar gida, ke ce amarya, ki faɗi gida gida ban mulki karya, yara masu sansana bayan makarta masu dama. Ke ce burina masoyiya ta, ke ce zabina a zuciyata. In ba kai ba ni mai suna, kai ne cikon muradina a duniya. Mai wuya ba zan barki ba. Ina ƙaunar ki mahaifiyata, banda kamar ki, banda tamkar ki, kuma da abba kai na fasar ku, ya zan biya ku sai dai na yo godiya. Kin ɗau nauyina a ciki tsawon watanni 9, kashi fitsari na muke ba kyayin mun hantara, kullum kina min addu'ar Allah ya ban fikira, abba na kullum kana faɗan na yo hatara, komai aka yi mun a rayuwa na yo haƙura, ka ce mun kar na yi cuta akwai ishara, matsayin ki daban ne umma na, abba kai ne jigona, uwa uwa ce da ba kamar ta, ta rungume ni ta sa na zauna da ram a zuciyarta, bari na taka alam ASM, Allah karkarai na kowa aini ne loma ne kuma da abba Allah. Tabbas yau na yarda so ginshikin ƙauna ne masoya, za mu yi so biyo dan Allah, soyayya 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 sai Majnun da Laila. Ta so da daɗi ko da ga mai kinka, in ya faɗe ta za ka ji daɗi a zuciyarka, misilar ta na ji an yi kisan kai ka daina shakka, yaushe ta saka murna watan ta saka kuka, ka sanya Majnun mai aiki sai da waka, waka yake yi wa Laila na yabo gare ta. Soyayya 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 sai Majnun da Laila suke wa juna so sun yi kai da fata, sai
akasi ya zo na rashin ba ta sa ya kanta kullum bakin ciki sai ya sarkin zomin da cikin mafarki na farka ki min da ki zo idan na zo na ga kin bace na kada yi janto ki ne min gizo na kadija na kadija na kadija ke ci abincin ruhina muradina ki warke nake autar mata ke ci abincin ruhina muradina ki warke nake autar mata sabo da ke ruhin mu ɗaya ni da ke ruhi ɗaya gangar jiki biyu yau dai babu ke na rasa na zan fake na nazarin ta yaya zan tsallake mai baya sake kwakwalwa ta sarkake ashe sai da ke zamana da ke na kuskure na hana kira beni na duba ce take duba dan ke ce mafarki na safa dare zuwa rana kikan zo a bacci na kice min ina kwana ke na fi so da kai na sun shaida abokaina ba zan taɓa manta ranar rabuwar mu ba kika kama hannu na ki ne min daban kwana na tuno kalaman ki suna so sa kalbina ba mai tarhawar mu masoyiya karki manta da ni babu ke ina zana cikin duniya zauna ranar rawa akwai razani masoyi karka manta da ni in babu kai ina zana cikin duniya in zauna gabana zuwan wannan rana gashi za mu rabu umarciya abban maryam uban aliyu abban hafsa maryam sharif sarkin waka haske duniya duka daji kyaure ba mai maka kai ne makara ɗauka duka ba wanda za ya ja maka takalmin karfe ka saka mahasaran ka farawanka Allah ne ya tsaya maka kaya goya marayu sunanka abban kirfan ka ja ne jikinka na zamci kin jerin yaranka ni ne Adam ASM waka Maryam Sharif alƙara basira makarfi tsara inda karera sai an saurara kowa ka kora ka yi musu zarra ko na tabara wani na kinka wani na ƙaunar ka kai dai sa Allah lamarinka shata bayi kamar kai ba waka da kiɗa kai ne a gaba dole a bi ka Maryam Sharif mai waka aboka ba malam dan baiwa ba ka kibiyar ajali silke baya tare ta taken so ne ya zo bai sallama
suka yi bai shirya ba. Kauna ya ce mubina na so gaskiya ne nan ne so ki ruhina. Na kasa tsayuwa zama tashi balle na soguna. So mai kamar madara da madi amma yana bana. Kuda akwai wahala da dutse kullacin so ya koya. Kauna ya ce mubina so ya zamo gatan duniya kowa yana isa. Kallo yawan murmushi kuji launi inkiyarsa. An ce makaho ne wannan taken aka yi gusa. Ta so makaho ne sanda na ɓuya ba za ya bi ni ya kama ba. Kauna ya ce mubina na tuno sama so wani sai da jiri yana muna. Sauran fushi kan so shi da ya guji zai kauna. Alkaira ku zo mu je alkaira business center ba ƙarya a kasuwanci su sun ka cire tuta. Tilas ne a kyale giwa ta ta kun kasaita. Kowa na ta jinjina musu domin sun cancanta. Shagon su na nan a titin sheka kafin bus stop. Dan kan bread a nan suke POS sannan su sai da biredi. Har ma da lemon sha mai tsafta kai ma ka zo ka saya dan gata. Ku zo ku sara mana innata ku kai wa yara yan makaranta kuma ku sha wannan gaskiya Oh my God, see my nation, my nation. I have done my degree, I feel vibration, vibration. Oh my God, I have done my master's, I feel vibration. I need a job. Oh, what do you want me to do? Do you want me to be kidnappers? Do you want me to be a robber? Do you want me to be a killer? Do you want me to be a gangster? Do you want me to be a rasta? What do you want me to do? Batun raini shugabanni duka yau sun gaza. Wannan karni an tauna kuma an ciza. Addu'a zami rabbi Allah shi za ya agaza. Ya karbi kukanmu in ba shi ba ma da mafita. Oh my nation, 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 oh my nation. yanzu ku duba kasar mu manya da ma yaran mu jagororin mu ba wani mai tausan mu sun manta da zaman mu kafin zabe kun kamfen suna roƙon mu kun ce za ku kare haƙi kun ce ba ku san miraki soyayya mamaki kauna ne ya ce ga hannu na yayi. Na samu wacce take kaunata na kiranta sarautar mata ta yi daban a cikin yan mata Allah ya sa ta zamo matata. Mutum ya soka a baya ya ƙika abin kamar macin zarafi. Dafin gabai goguwa a ranka Allah ya wata girka tafi. Dan Allah kar ki guje ni. Ko kai da shi gaba dole ka koma so ya zama mana ɗan kadafi. Duzantukan mai san ka na fari akwai wuya kafin su tafi. Zafi idan ka tuno su. Ra'ayin mai san ka ya sauya baya gudun yayi maka zafi. Dai kokari sunan ka ya bata dan kada wani ya zo ku tafi. Abun arai kwai ciwo. Aisha Umaira ta so bujera mai kyau na sura kin musulara.
ta ƙwarya gaya kwa sai su ƙwarya wuya ya ɗauki kaya goyo a barwa baya sai sun na ta waka daga baya baya mata ku yo karya da karya karya ni bana so ku yi sanya sanya a biki na yar dangi dan ta gariya za ki ji tare tare komai ya sauya ki haƙuri ki yi wa angon ki biyayya dama mun sani gidan ku da tarbiyya kar da ki bai wa magabata na ji kunya ki yi birin da kunji kunjin kan hanya girki ba a yin sa sai inda tukunya sannan ki fahimci gaskiya da karya amarya amarya rawa rawa Things that's gonna be the same. Adam is outside. Zaman duniya al'amari ne na zama lafiya haka ne ba shakka Adam ne sau mai waka zubar gaskiya saurar nasiyata. Zaman duniya al'amari ne na zama lafiya haka ne ba shakka Adam SM mai waka zai faɗi gaskiya saurara da siyarsa. Allah ya yi duniya da halittu a cikinta ya ƙagi mutane har ma da aljannu da dabbobi ya haɗa da tsirrai ubangijin da ya komai babu sarrafin hannu shi ne ya halicce mu dan mu bauta masa kar mu fandare mu bi rayuwa a sannu mu da zamce fadarsa. Zaman duniya al'amari ne na zama lafiya haka ne ba shakka Adam SM mai waka zai faɗi gaskiya saurara da siyarsa. Kamar za ta yi tafiya ango za yi rikiya ku fito mata ku taya mu da kukar a jikan wata taya ga dani saboda dadin ganga soyayya ga amarya ga aure kauna ki ban kwana da masoya daina kuka da aure amarya dan dakata an gozo share kukan da take kauce kwaila kauce masu abin za su tsaya manyan mata ku jiya da ku ban gajiya babu ku sai dai gaba ku yi sama lungwi sai ku yi kasa lungwi a kalungwi kauna kauna tana da gardi aure idan na so yana da daɗi duniya duniya sai da kuɗi dukan kwalmi mai waka feature Halifa Sardauna abokina salamu alaikum Abokina wa alaika salamu yaushe ka zo ban ji labari ba sannan baka faɗanta waya ba kai hakuri wayar ta ɗauke nan kusa ban samu mai caji ba Allah sarki abokina sauri yaya gajiyar hanya a ba gajiya abokina share wannan duba bayanka daya aboki mai zintuwa tana kama da farar tsuntsuwa da za ta yi mini kallo daya da ba ni koda minti daya santuwa ko kuma kai ne kai santuwa tsaya ne mace kallo daya ko da za ta yi min dariya kallo daya maybe mini kallo daya ki ba ni damar minti daya ni za ki kallo daya taimaka ki min dariya ta mata mai kyau ke na gano sai na ji raina yayo sanyi sauri nake yi zani rano kafafuwa sun yi mini nauyi harshe yake ba na ɗanɗano a zuci soya zama majanyi don baki zariya har da Kano daura na kan babban matsayi mata akwai a gari na Kano salo agun kwazo ai koyi ya mata dan Allah ki tsaya kin sa ana yi mun dariya mata suna bi na nakiya ke ce kaɗai na gani na taya doki wani soko na gane baki ne wanda za ya kushe ki na mai da martani kada ke kaɗai ce mai ba da magani zuciya ta fankuwa cikin da babu komai yau na shuka so kuma yau nan bai da mai mai sarki ya da nake bi shi yana da layi zai ki ce ko da za yi koyi na san ki ne mini kallon makaryaci
kafin ki dau zance ki tabbaci dinkin gujan raina zai ta firgici rama nake ko abinci ma ba na ci ASM mijinki aboki gadiga dawo ko domin dan mukin gaba laifinsa bane wurin kowa duniya samun mata ta garin kin bar ni shi ta ya zan ba shi tarbiya mai mugun hali mana burin ya ta gari kada ki bar ni cikin rumfar kara da madin nono sai dai fura ta waɗannan da kare yar fara ke madina ce rabin jiki na ce maki ba na firiti sai nake kan titi ba na yi yayin waka ko na je studio dawo karki ce mu rabe ASM mai waka da faruk ya muhinno ba soya mun gode ba kauna mu ne tsanin mu masoya sai karuwa suke mai warrabu godiya muke mai jama'a fushin ka rike mai haƙuri ciribar sai ke kyan tafiya ko waiwaye ake cuta neman magani ake wani kuka wani dariya yake masoya inuwar kuna fake ganin ku farin ciki nake shawarwari ba na kuke kira na cikin waya kuke na gode addu'a yin kuke mai waka wani dan dako yake nasibi na nan yake wani noma wani baskare yake nune man ai da lokacin sama ta ku fito kowace ta jazaranta sannan ta maso ASM a gidan wiki da sauran kallo lokacin sama ta ku fito kowace ta jazaranta sannan ta maso da bebi race da ku da sauran kallo da sauran kallo ashe da sauran kallo gani da ku mata wa za a yi mun gwalo sai ku mun zan ku sabuwar rawa ne kallo da kun zo an tashi ko a filin kwallo dogon turmi wadan kare sai kallo amaryar ango ta kasa kare ku